da muke ta fama da ita kullum kai ne noma ciwon ba to wallahi ne na gaji yau sai abu ni naka ta in je nema aiki in ci biredi da mota in kwanta a gado mai baki mai laushi duma ci za a yau sai dai a yi ha ba ina zan iya ga wannan wahala juri ke na karzuwa ina ban iyawa ai malam ta kamun nan Malam da Allah tambaya nake. ina jin ka Ya suna wannan gari ne? wannan gari Eh, mai gatari Ligatari. mai gatari suna wannan garin namu eh dai Amma ba garin ku bane, garin ku ne a kanka kuma ka dauko kaya haka kamar za ka bar gari. kai bari na gaji a ba kullum ta fama da shanan gobe kullum ta fama su noma rana ta ciwo wallahi binni na ka daga nan binni na yi binni zuwa zai in nema ake ringa cin biredi da buta a me fare na ga kamar shiga su ma ko dai ka san binnin ma Eh, ai ni dan birni ne, daga birni nake. kai haba to yanzu ya za a yi ni da Allah Kike kana so zaka je birnin ne? eh mana da gudu mana Ki to ba matsala. Ni daga gani nan a birni nake. Magana wani masaukin ka da yanda zaka yi rayuwarka ka huta duk zan dauki nauyin ka. nan da yake biredi da Za buta ka ci kawai da bota za a kwanta akan gado mai laushi ka daina ciwo ba a wani aiki da wahala da za a ƙara yi. Yanzu kana ji bari in yi waya da ogana wanda zai sama ma aiki a birni kana ji ko idan muka yi waya da shi yanzu ka ban minti 2 sai a sama ma aiki. to bari an jira ka anan daniya ba yau umanta da dariya danya dililo da da Aminu, ah sale aka yi kuma kake ana? wallahi sale ina nan da dama binni zan je binni kai gogo ma bata sani ba binni zan Wanda tafi ka binni? na haɗu da wani oga yana da zagan ya safa ka ji kwana no network babu Waya wanda nake wayar? yana waya a baya fararen ka To Rabilu zan faɗa maka. Wannan mutumin na je yana waya ya samu wani mutum mai katon kai. Kai zai yi kuɗi. Mai gidansa suke waya zai kawo shi. Sai da kai zai wannan mutumin ba aiki ya samu maka ba. Dan mafiya ne dan yankan kai ne wannan mutumin. Kawai kuɗin mutane yake. Amma kan ka sauki ko karkaran ka zauna. kai Maganar gaskiya kenan na baka nan. to sale kai subhanallahi Malam. wayo Albishirinka ka samu aiki. na samu aiki Ka samu aiki a birni. Yanzu ka cikin mu tafi ka cikin to ba za yi wa gida bai ka cikin da in zauna da in tafi kawai na aiki ciniki na gara in koma ta gabar cinikin yaɗiya. A danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode masoya.